Masu kallon mu barkamu da saduwa a cikin sabon shirin namu na tare da Adamu. Kamar kullum, shirin ne wanda yake ilmantar da mu ya wayar mana da kai game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sunana Adamu Musa Muhammad, za ku kasance tare da ni a yau kamar kullum. Kuma za mu ji ne daga bakin Dr. Kamaluddin Shehu, wato malami ne a Department na Sociology, Kaduna State University. Za ka iya faɗa mana wasu daga cikin push factors ɗin da wato suke asalin ingiza mutane kenan su shiga harkar shaye-shaye. Kasance tare da mu. Good day. My name is Dr. Kamaluddin Shehu from the Department of Sociology of Kaduna State University. Shi issue na shaye-shaye wani abu ne wanda is a global issue. Abu ne wanda ba wai a Najeriya bane kawai yake faruwa ko a Africa. Abu ne wanda duk duniya ne yana faruwa. For example, a 2024 din nan, I think October last year kenan, akwai study da aka yi conducting, the United Nations ta conducting akan issue na shaye-shaye haka, and alƙaluma sun nuna, statistics sun nuna cewa kusan 5.5% na population. The findings of wannan research actually show that like 5.5%, about 295 million na world population into wannan shaye-shaye, most especially mutane that are between the ages of 15 to 24 suna shaye-shaye, a duniya. About 295% of them are into shaye-shaye. So it's a global issue. So ana yi ne duk duniya. Idan aka narrowing down to Africa, akwai researches da su ma aka yi. One of the researches ya nuna cewa population ɗin mutane between 15 and 64 a Africa, like 14% of them, which is equivalent to around 14 million mutane a Africa that are within wannan ages and suna shaye-shaye. So haka narrowing down to Nigeria in 2018, akwai research da NDLEA suka yi conducting, wannan ya nuna cewa 15.2% na population in Nigeria, mutane between ages of 14 to ages of 34 suna shaye-shaye. So wannan yana nuna cewa shi shaye-shaye abu ne wanda is a global issue, ba wai issue bane that is peculiar to one part of the world ko one, society ko country ko, county ko wani abu. And research ya nuna cewa maza sun fi mata yin shaye-shaye, most especially Latin America da kuma Africa. Maza sun fi mata shaye-shaye. Amma a other part of the world, like, not, America da kuma Western Europe, kaman irin ana kan ne, harkan shaye-shaye din. Talking about me reasons da yasa mutane suke yin shaye-shaye. So experts da kuma masana sun categorizing reasons into school of thoughts guda biyu. Akwai embryogenic school of thought, wanda su suna relating ɗin reasons da yasa mutane suke shaye-shaye to biogenic ko biological factor. Su kamar suna cewa halitta ne, mutane ana halittan su ne da tendencies na su yi shaye-shaye. Wasunsu saboda maybe iyayensu suna sha, so su ma suka taso ko already automatically za su taso da wannan urge ɗin na son su dinga yin shaye-shaye. So su yan biological ko biogenic school of thought suna cewa halitta ne, maybe akwai certain, anatomical tendencies ko physical characteristics ko biological characteristics da mutum Allah ya halicce shi da shi, da zai ga kawai normal rayuwa bai mishi ba sai in yana haɗawa da shaye-shaye ko wani abu. But yawanci malamai da kuma masana sun ƙalubalance, sun antagonizing, sun criticizing ɗin wannan belief cewa ana halittar mutum ne da tendencies na shaye-shaye. So other school of thought kuma na biyu, su sun ce socio-economic issue ne ke sa mutane suke shaye-shaye. Watan harka ne na society na yau, zamantakewa da kuma society na yau da gobe, shi ke sa mutum su yi shaye-shaye. Ni ma am of
this school of thought, ni ma na fi yadda da wannan mazhaban da ke cewa rayuwa ne kawai ke sa yawancin mutane masu shaye-shaye yau da gobe ne ke sa su yi shaye-shaye. Kamar ya yau da gobe, wasu zama ne kawai da abokanai, a cikin kuma society ne ake haɗuwa da abokanai da sauransu. Irin peer pressure ko kuma influence na friends yawanci yake sa su zo su yi shaye-shaye. Wasu kuma daga ciki matsaloli ne na rayuwa suka samu kansu a ciki, sai su ga kawai the only wannan da za su iya resorting to, ko kuma the only mafita abin da za su samu kansu mafita shine kawai bari su fara shaye-shaye. For example, maybe mata ne suka rabu da mijinta, ne suka rabu da saurayinta, ko shi saurayin ya je yana shaye-shaye, ko kuma ita ne ta shiga damuwa ta je tana shaye-shaye, ko kuma wani ne ya rasa aikin shi, for example, sai ya ga kawai bari ya je ya shaye-shaye. To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Wanda ya ji daga bakin Dr. Kamaluddin Shehu kenan, inda ya faɗa mana wasu daga cikin dalilai da suke wato asalin ingiza mutane su shiga wato harkan shaye-shaye, sakamakon research ɗin da suka gudanar kenan, musamman ma 'ya'ya mata. Wasu daga cikin dalilan da yake ingiza su shiga wato harkan shaye-shaye, an gano cewa yana ɗaya daga cikin kila rashin wanda zai kula da su, ko kuɗi ta hanyar dai wani abu da ya shafi tallafawa rayuwa. To idan kin ƙaru ko ka ƙaru da wannan bidiyo da kuka kalla, sai ku sharing saboda wasu ma su amfana da shi. Da fatan kuma za mu kiyaye mu guji duk wani abin da zai iya ingiza mu shiga cikin harkan shaye-shaye, domin illolinta ta fi daɗinta yawa. Babu ma wani daɗi cikin abin da zai iya taɓa lafiyarka, ya taɓa mutuncinka, ya kai ka ga hallaka. To ku ci gaba da kasancewa tare da Adama domin mu ta kawo muku abubuwa da za su wayar mana da kai, su ilmantar da mu domin gujewa shiga harkan shaye-shaye. Sai mun sake saduwa da ku.